kaga Allah zama gudanar da addu'a arziki na bina ina gudawa dole na hada kafa da san kwalliya banna san buru uba ka ji aikin banza girman kaho ba tsoka Hassan kwalliya nace ba kai ba mai kudin sai an ci an rage ake baka Allah fa tsine ma kudin haram to ni haram nace naga har yanzu ban ga alama bane ba gida ba mota ko sun kada ka ne gashi na zama hamshaki da gidan kara da yake halaka nake ci halaka ce gaba da baya ya kake yi billahi lazi sai an ban sauran kudi na kudi yana halaka ne sai an ban sauran kudi na ba kudin haram bane ubanka nace gyara kayan ka ai ba zai zama sauke mu raba ba ko wannan gaskiya ne ni ma kwanan nan zan zama hamshaki ni da nake tare ma da mai wasa jala jakar oba Shashe mutumi na san ranka ina fatan murja ta da kuɗinka. akwai zaman kare To kana ina Warros mai daloli da gaba yan arewa lamba ɗaya ana biki su suna watsa naira amma kai da kake watsawa. Ga mai bayar da zakuna a ji daɗi Warros ko ba kamar sunan Kai wai kuna gani kuwa wannan yaron fa ya ci dubu hece to ishan kabari ya dana man ya dana kana. jakar oba Yaro da kuɗi kenan ko gidan giya akwai babba kibbi adali kenan mai ratson dan karfe. Dan haka to bari an ba ku sata amsa da sannu sannu kunkuru zai kai inda jirgin sama ya kai. Tarin munafunci ko? Oh my god. Murmushin munafunci ko? Kai me yake damun ka ne hakan nan ne? Ba abin da yake damuna a nan bangaren da an fi su dai kallo. kuma fa haka ne Yawwa dan gari. Shi yasa nake ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi. Idan aka kisa kai sai na kamo ka mara mutunci